Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel mai albarka Sharifawa Tech. Ga wanda wannan ne zuwansu na farko, idan na mana subscribe sannan idan na mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da shi sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kamar da kuke gani za ku ga cewa wannan shafi ne na MTN, wanda daga sama an rubuta mtnonline.com/po/. So wannan dama ce wacce MTN suka bayar ta siyar da shiya. Kamar yadda kuka sani dai yadda ake saka hannun jari a kamfani, so su ma kamfanin MTN sun ba da dama mutane za su iya siyan shiya, ma'ana za su iya siyan hannun jari wato wannan kamfani na MTN. Kamar da kuke gani gashi nan, own a share of MTN today. So wannan shine yadda wato abubuwan suke. Gashi nan MTN share offer. To kamar da kuke gani dai ga ɗan bayanai ne akan ita wannan shiya. Kamar yadda kowa sani dai abinda ake nufi da shiya shine ka saka hannun jari a kamfani, a juya kuɗinka ko kuma a yi kasuwanci da kuɗinka, abinda aka samu a riba sai a fitan maka da percentage ɗinka. To shine abinda ake nufi da shiya. So amma mafi akasari gaskiya in aka saka hannun jari yawanci za ku ga sai ƙarshen shekara ake lissafi a baka abin da aka samu. So wannan shine ɗan bayani a takaice akan abin da ya shafi wato ainihin shiya. So su kuma MTN su ne su ma suka fito da tsarin saka hannun jari, wanda ko mutum ma ba shi da kuɗi sosai, duk da yawanci mutane sun san cewa mutum zai sa shiya a kamfani sai masu kuɗi ne suke sa shiya. To amma yanzu MTN sun fito da tsarin wanda za ka iya sa shiya. So kamar da kuke gani gashi nan MTN shiya offer wannan shiya MTN sun ba da dama za su sai da shiya ta 575 million shares za su siyar. Sannan kuma wannan shiya kowace ɗaya naira 169 ce. Sannan kuma ita wannan shiya da offer ta shiya ɗin an fara sai da ita ne a Wednesday 1st December kenan 2021. Sannan kuma za a rufe ta a Tuesday 14 December, wanda bai fi saura kwana biyu ba, tun da yau muna 11 ga wata, kuma gobe 13 sai kuma jibi 14. So dai mun kawo bidiyon a ƙwararren lokaci, amma dai muka ga ya kamata dai mu kawo wa 'yan uwa wannan bidiyo. Sannan kuma minimum amount na ita wannan shiya za ka iya fara siya ne daga kan shiya 20, ma'ana unit kenan za mu ce 20. In ka ce 169 sau 20 shine approximately zai baka 4,000 ina tunanin, ko kuma 3,038 wani abin dai. So approximately dai 4,000 kenan. To daga wannan amount ɗin na ƙaramin kuɗi, to daga nan zaka iya fara siya daga wannan amount ɗin, ko kuma ma sama da wannan amount ɗin. Wannan an bar shi ne saboda masu ƙananan ƙarfi, shine minimum abinda zaka iya fara siya da shi daga 3,380 zuwa abin da ya sama, minimum kenan. Zaka iya siyan sama ma da haka. Sannan kuma yadda ake participating a wannan shiya gashi nan, how to participate in the offer gashi nan, primary offer. Su wannan primary offer kamar su ne a tsakani wanda suke kula da al'amuran. To ta wannan primary offer din ake wato ainihin participating a ita wannan shiya din. Sannan kuma shi wannan primary offer din kamar application ne wanda akwai shi a Play Store, sannan kuma akwai shi a App Store. Wanda yake da Android zai je Play Store ne ya dauko, wanda kuma yake da Apple zai je App Store ya je ya dauko domin ya register. To yanzu dai kai tsaye za mu je mu nuna muku yadda ake ita wannan register. So kuma abu da gaba, kamar yadda kuka sani, ita shiya gaskiya yawanci sai ƙarshen shekara ake raba riba. Shi sa nake ta ƙara nana ta, kawai da wani ya zo ya ce yaushe za a fara raba riba kowa da sauransu. Sannan kuma in kana so ka ci moriyar shiya gaskiya ka siye ta ka bar ta ta daɗe, ko kuma ka siye ta ka ma manta da ita, kawai ka rabu da ita ka ƙyale ta, za ka ci moriyar ta insha Allah, kamar holding ne. So amma wannan ita kuma shiya ce ta kamfani wanda MTN suka ba da dama. Insha Allah idan ka siye ta ka manta da ita, ko kuma ka siye ta ka bar ta, za ka ci moriyar wannan abin. Kada ka ce za ka yi garaje ko kuma za ka siyar da ita bayan baka ci moriyar ta ba. So wannan da shi ne ɗan takaitaccen bayani akan wannan shiya da MTN suka ba da dama mutane su saka hannun jari a kamfanin MTN. Duk da dai kun san kamfanin MTN babban kamfani ne, to yana da kyau dai at least ko ɗanya ne kai ma ka siya wannan shiya ta MTN ka ajiye. To wannan dai shi ne. Yanzu za mu je kai tsaye mu nuna muku yadda ake amfani, ko kuma yadda ake. Kamar da kuke gani yanzu gashi nan akwai a App Store, akwai a Google Play Store. So amma mu za mu yi amfani da Google Play Store ne wajen ɗauko wannan application ɗin mai suna primary offer. Za ka yi clicking domin ka
installation ɗinsa akan wayarka. In ya gama gashi nan sai ka buɗe, zai kawo ka nan primary offer, sai ka create an account kamar da kuke gani. In ka yi clicking create account, zai baka dama ka saka BVN number ka da kuma date of birth ɗinka, sai ka yi proceed. In ka yi proceed zai kawo ka nan shafin inda za ka saka wato ainihin sauran details ɗinka. In ka gama sawa zai tambaye ka wannan email ɗin kake so ka yi amfani da shi, za ka sa proceed, sai ka sa password ɗinka da sauran bayanai wanda in ka zo za ka gani, sai ka danna akan proceed, zai loading kamar yadda kake gani, sai kuma ya buɗe maka wani sabon shafin. Yanzu za mu ɗan jira ya gama loading, sai ya buɗe wani sabon shafin, sai ka ga abin da ya kamata kai a gaba. Nan password za ka saka wanda za ka dinga amfani da shi, sannan kuma da sauran bayanai wanda in ka shiga za ka gani. To daga nan zai ce maka ya tura maka wato ainihin verification code through email ɗin da ka saka lokacin da ka register. So sai ka koma email ɗinka, za ka iya copying rashin code ɗin, za kuma ka iya danna wannan link ɗin domin ka je ka yi verifying. To amma mu za mu danna link ɗin ne kai tsaye domin ya kai mu wato ainihin cikin application ɗin direct. So in ya kawo mu nan zai ce mu saka email ɗin da muka saka da kuma password ɗin da muka saka kamar da kuke gani. To za mu saka email ɗinmu da password ɗin da muka sa, sai mu yi login. Yanzu zai buɗe mana shi kenan, to mun yi register. Za ka iya danna save password domin ka yi saving. So wannan shine yadda ake register da primary offer application na wato ainihin MTN. So yanzu kuma sai mu je kai tsaye domin mu sai ita wannan share. Kamar da kuke gani ga shi yadda tsarin share yake, duk share ɗaya naira 169 ce, sannan kuma minimum za ka iya sayan share 20 ne. Sai kuma ga wannan kamar su term and condition ne da supplement da term sheet da kuma pricing supplement din gashi nan, sai ka tsaya ka karanta yadda abin yake ka ƙara fahimta. In kai scroll down kuma zai kawo ka nan offer for sale, gashi nan 169 shine price ɗin share ɗaya. In ka ce share 20 kake so, sai ka sa number of unit, ma'ana share 20 shine zai kama 3,380. Idan kuma ta fara kake so ka siya, sai ka sa kamar share 40, kaga shine 6,760. in ta fara shi ma sai ka ƙara sa misali share 60, 10,140. So mu za mu yi amfani da share 60 kenan, 10,140. in ka ciki haka sai ka yi ticking, sai ka danna proceed, sai ka wannan zai ce maka do you have a central securities clearing system, sai ka ce no I don't have, sai ka yi clicking akan wannan I don't have ɗin. Wannan kamar hanya ce ta wato ainihin sadarwa tsakaninka da MTN da sauransu, wanda sai ka yi, in ka yi clicking I don't have nan sai ka danna akan proceed, zai kawo ka nan domin ka yi updating ɗin bank details ɗinka, sai ka sa update. Da zarar ka sa update zai kawo ka nan inda a nan ne za ka saka bank name ɗinka, bank ɗin da kake amfani da shi kenan, sai ka sa bank name. A ƙasa kuma sai ka sa account number ka wanda zai process ɗin, sai ya fito maka da sunanka na banki da kake amfani da shi wanda ka saka. Misali yanzu za ka saka account number ka, bayan ka saka sunan bankinka a sama, daga ƙasa kuma sai ka saka ainihin wato account number ka. In ka saka account number ka sai ka bar shi zai loading, zai nuna maka sunanka daga ƙasa in ka saka daidai kenan. So yanzu idan misali kamar da kuke gani mun saka account number daga ƙasa, to kun ga ya fito mana da sunan da yake kan wannan account number, sai mu ce update bank, sai mu clicking akan update bank tunda ya fito mana da komai. In muka clicking akan update bank zai yi loading kamar da kuke gani. Da zarar ya gama wannan loading ɗin zai ce update successful, sai mu danna akan proceed. Kaga yanzu mun gama da wannan shafin kenan. Zai kawo mu nan gurin wanda za mu ƙara cike inda za mu sa country, state, city, local government da kuma wato ainihin nationality da kuma postal code. So yanzu kamar da kuke gani, city za ka sa garinka ne, za mu sa Kano. Sai can sama state za ka sa Kano state, duk garin da kake dai wannan shi za ka yi amfani da shi. So za mu sa Kano state a nan mu. Sai local government shi ma sai ka cika local government ɗin da kake. Kamar da kuke gani mun sa municipal, kai ma to a local government ɗin da kake sai ka saka local government ɗinka. Sai kuma a ƙasa
za ka sa nationality sai mu sa Nigerian, kamar da kuke gani sai ka yi searching ka sa Nigerian, sai ka yi selecting in Nigerian, kai ɗan Nigeria ne. Sai kuma daga gefe akwai postal code wanda ina tunanin 700-243 ne ko 241 ne, sai dai ka yi selecting. In baka sani ba ma za ka iya browsing postal code na area ka ko kuma yanayin da kake gashi 700-234. To in ka gama sai ka danna akan proceed gaba ɗaya. In ka gama sai ka duba kai checking sosai na personal details ne wannan. A ƙasa ga wani ɗan green ɗin button nan zaka ga an sa proceed, sai kai clicking zai dole zai ce ma direct account creation is in progress, gashi nan sai ka danna ok. To daga nan zai kawo ka nan gurin kenan, zai kawo ka nan gurin. To a nan gurin abinda za ka yi da wasu 'yan box nan za ka yi ticking ɗinsu guda 3. in ka yi ticking sai ka je ka yi payment kenan, pay with pay stack da kuma pay with wannan na ƙasan. To sai mu danna akan na farko pay with pay stack wanda da shi muka yi amfani. Gashi nan zai kawo maka a hanyoyin da za ka biya: pay with card, pay with bank, pay with transfer, pay with USSD, pay with visa or QR kai. So a nan mu je za mu zaɓi wannan duk su ne payment method da za ka yi amfani da shi. So amma mu a nan za mu zaɓi pay with card, kamar da kuke gani za mu clicking akan pay with card wanda za mu yi amfani da kati, mu sa bayanan katin mu sa expiry date da kuma lambobin sirri na shi wannan katin. Sai mu danna gashi nan za mu biya 1000 da wani abu. In ka click ne zai ce mu saka pin ɗin mu na transaction na kati kenan, sai ka sa authenticate kenan. In kai clicking akan authenticate za a tura maka wato ainihin OTP code kenan, ya danganta da bankin da kake amfani da shi. In kai danna authenticate nan za a turo maka da OTP code kamar da kuke gani. So idan ka saka shi wannan ainihin OTP code din sai ka gashi nan zaka sa selecting akan OTP code sai ka continue. Idan ka saka akan OTP code za ka yi processing, in ya zo sai ka jira message a turo maka kamar da kuke gani gashi nan an turo muna sakawa. Idan ka gama wato ainihin saka OTP code ɗin sai ka submitting domin a ɗauki wannan 10,140 ta shiya 60 da ka siya a kamfanin MTN. To kamar da kuke gani gashi nan zai yi processing, idan ya yi zai sa mana successful. To kun ga payment successful, to an ɗauki kuɗin kenan. Yanzu sai mu koma mu shiga application ɗin na primary offer, mu log in, za mu ga kuɗin mu a ciki da shi yadda muka saka da komai da details. Yanzu sai mu saka email ɗinmu da muka register da shi, kasa kuma sai mu saka wato ainihin password ɗin da muka yi register lokacin da muka yi register. So wannan dai shine yadda ake participating ko kuma yadda ake siyan shiya wato ta kamfanin MTN wanda suka ba da dama, wanda kuma an kusa da bai fi saura kwana 2 ba. Yau muna 12 ga wata, kun ga 14 ga wata za a rufe. So yana da kyau mutum ya hanzarta ya yi. To kun ga yanzu gashi nan Yellow Yusuf gashi nan siyar da muka siya ta unit 60 10,140 gashi nan a ciki ga kuɗin mu nan a ciki. Kamar da kuke gani wannan shine shi yadda muka siya ta unit 60. za ka iya hiding na balance, za kuma ka iya buɗe shi gashi nan show balance, za kuma ka iya clicking kai hiding. So wannan dai shine. Kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa.